Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa. Barkanku da shigowa tashar daga littafin Allah, inda muke kawo muku labarai daga Alƙur'ani. A babin da ya gabata, mun ji yadda Allah ya halicci komai daga babu, har zuwa halittar mala'iku. A yau za mu shiga cikin jerin labaranmu na annabawa, inda za mu fara da labarin Annabi Adam, wato baban kowa, kuma wanda Allah ya halitta da hannayensa, saboda ƙimarsa da darajarsa. A lokacin da Allah ya yi nufin halittan Annabi Adam, sai ya sanar da mala'iku cewa zai halicci khalifa a doron ƙasa, kamar yadda yake a Suratul Baƙara aya ta 30. Mala'iku suka ce cikin ladabi, shin, za ka halicci wanda zai yi ɓarna, ya zubar da jini, alhalin ga mu muna tasbihi a gare ka da tsarkakewa? Sai Allah ya ce, ni na san abin da ba ku sani ba. Allah ya umarci mala'ika ya ɗebo ƙasa, iri-iri, ja, baƙi, fari, ƙasa mai duhu, mai haske, wanda wannan ya zama asalin launukan ‘yan Adam daban-daban. Allah ya jiƙa ƙasar da ruwa, ta zamo taɓo, sannan ya bar shi ya bushe, ya zama kamar gini mai fanko, wanda iska ke shiga kuma ta fita. Iblis yana wucewa yana bugunsa, tana ƙara, yana cewa, wannan halittar wace iri ce? A lokacin da Allah ya tsara kuma ya so, sai ya busa ma wannan fankon ruhi daga gare shi. Da ruhin ya shiga kansa, sai Annabi Adam ya yi atishawa, ya ce alhamdulillah. Ruhi ya gangaro ƙirjinsa, sai zuciya ta fara bugawa, har ruhi ya mamaye dukkan jikinsa, ya tashi tsaye. Allah ya koya masa sunayen komai, kamar yadda ya ce a Suratul Baƙara, aya ta 31. Sai Allah ya umarci mala'iku, ku yi wa Adam sujada. Dukkan mala'iku suka faɗi suka yi sujada wa Annabi Adam a lokaci guda, sai dai Iblis ya ƙi. Sai Allah ya ce wa Iblis, mai ya hana ka yin sujada ga wanda na halitta da hannayena? Sai Iblis ya ce, ba zan yi ba, saboda na fi shi alkhairi. Ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga taɓo. Sai Allah ya ce, fita daga rahamata, ka zama la'ananne, kuma la'anata ta tabbata a kanka har zuwa ranar sakamako, wato ranar alƙiyama. Sai Iblis ya ce, ya Ubangiji, ka jinkirta mini, kar ka karɓi rayuwata har zuwa ranar da za ka tada bayi. Sai Allah ya ce, kana daga cikin wanda aka jinkirtawa har zuwa ranar da za a tada bayi. Sai Iblis ya ce, ina rantsuwa da buwayanka, zan hallakar da bayinka gaba ɗaya, sai bayinka nagartattu, wanda suka riƙe ikhlasi da bin Allah da gaskiya. Sai Allah ya yi rantsuwa da kansa, ya ce, ni kuma zan cika jahannama da kai da duk wanda ya bi ka baki ɗaya. Allah ya zaunar da Annabi Adam a aljanna, ya ba shi duk ni'ima, kuma ya halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam, domin ta zama matarsa kuma abokiyar rayuwarsa. Allah ya gargaɗi Annabi Adam da matarsa game da Iblis, kuma ya sanar da su maƙiyansu ne. Allah ya ce, ya Adam, ku zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kai da matarka a gidan aljanna, ku ci, ku sha yadda kuke so, amma kar ku kusanci wannan bishiyar, domin za ku zama cikin wanda suka yi zalunci, suka zalunci kansu. Wannan shi ne jarabawar farko. Shaiɗan ya rinƙa saka musu wasuwasi a ransu a kan wannan bishiyar. Ya ce musu, Ubangijinku bai hane ku cin wannan bishiyar ba, sai don kar ku zama mala'iku, ko kuma kar ku zama madawwama a gidan aljanna. Har ya rantse da Allah a kan nasiha yake musu. Suka bi ruɗin Shaiɗan, suka ci daga wannan itaciyar. Suna ci,
tufafinsu ya gushe daga gare su, tsiraicinsu ya bayyana. Suka dinga tsintar ganyayyakin gidan aljanna suna rufe tsiraicinsu da shi. Allah ya kiraye su, ya ce, ba na hana ku cin wannan itaciyar ba, kuma ba na gaya muku Shaiɗan maƙiyi ne gare ku mabayyani ba? Sai suka ce, Allah, mun zalunci kanmu. Allah, in baka gafarta mana ba, kuma baka ji kanmu ba, tabbas za mu zamanto cikin masu hasara. Sai Allah ya karɓi tubansu, domin Allah mai karɓan tuba ne, kuma mai rahama. Sai Allah ya ce wa annabi Adam da matarsa, ku sauka daga aljanna zuwa duniya. Allah ya ce, a ciki za ku rayu, a ciki za ku mutu, kuma daga ciki wannan ƙasar za a fito da ku ranar alƙiyama. Wannan ƙisar tana cikin Suratul A'raf. Wannan shine asalin halittarmu da kuma yadda Shaiɗan ya yi sanadiyar barin babanmu annabi Adam da matarsa gidan aljanna. Ya ‘yan uwa, mu sani, Shaiɗan maƙiyinmu ne mabayyani, kamar yadda Allah ya sanar da mu. Mu yaƙe shi da gaske, kuma ko da Shaiɗan ya yi galaba a kanmu, muka samu kanmu cikin saɓo, to mu gaggauta tuba, domin Allah mai rahama ne. Me kuka koya a wannan babin? Ku rubuta mana a comment section. Ku kasance tare da ni ranar Laraba, da misalin ƙarfe 7:30 na dare, inda za mu je labarinmu na gaba, wato saukowar annabi Adam duniya da labarin ‘ya'yansu guda biyu, Habila da Ƙabila. Insha Allahu. Ma'assalam.